Customer. Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi. Lalle kin gano shi. Masta. A shi kai mun juye. Amma fa da shi. Oke da shi din za ma. Ka ko dace da shi. Barka da zuwa. Juye fa za a yi mun. Oke. Amma fa da shi. An gama. Shi ne magana. Taho. Ka zo dan shi ne? Yayi. Na zo a mun juye da shi. Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi. Ita ma ana mata juye da shi. Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi. Ita ma ana mata juye da shi. Kastamominmu sun gamsu da shi. Ita ma ana mata juye da shi. Kuma ba a kuka da shi. Mu ma muna amfani da shi. Da shi. Da shi. Ita ma ana mata juye da shi. Da shi. Da shi. Da shi. Shi ɗin dai shi ne a Moscow Engine Oil. Juye sai da shi. Fatiha! Allah ya rufaida. Allah ya raya rufaida. Allah ya rufaida. Allah ya rufaida. Allah ta bage maka yi. Liman. Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro. A'a, kan wata da hankalin ka. Na san kira. Aje a kawo abin da za a tafi. A miƙo kaɓakin nan. Kayan rufai da kayan daɗi, kayan rufai da kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha rufai da ya shinkafar su garɗi daɗi. Kayan rufai da kayan daɗi, wurin rufai da kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha rufai da ya shinkafar su garɗi. Halo? Yaya Atina ta sauka. Ta sauka? Alhamdulillah. Mace aka samu. Mace aka samu? A sa mata rufaida. A sa mata suna Rufaida. Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara. Lagawo shinkafa. Ba ni ka mai kyau da safa. Ƙawata, abin da nake so da ke, kin ga gayen nan, ki fa daina masa wulaƙanci. Wallahi ki lallaɓa shi, ki daina masa abin da kike masa. Duk da dai akwai target ɗinki, amma fa ki sani, har yanzu fa ba a yi miki ƙarin matsayin nan da kike so a yi miki ba. Idan kika fusata shi ya gudu, ya kike so ni? Akwai matsala in kika fusata shi. Haka ne. Amma ke in ban da abin talaka ne fa. Ina talaka zai je yana jin miliyan 5. Ai ke kin san ba inda zai je ya ji miliyan 5? Kina tunanin zai iya tafiya ya bar wannan miliyan 5 din ne? A'a. Ba inda zai je yana nan. Duk da talaka ne shi, amma kuma mai zuciya ne. Don haka ki lallaɓa shi, shawara nake baki. Ko kuma so kike mu tafi yawon neman wasu, ko yawon neman wani mijin da zaki aura. Tunda har yanzu dai wannan abin da kike so a yi ba a yi ba. Kin bi kin addabi bawan Allah. Kin san Allah? Ki fa kin san halina, kin san kuma tsarina. In ba domin abin da yake gabana ba, ina ne ina shi. Ni fa takura ne fa nake gani a wajena, wallahi zama da namiji a gida ɗaya.
inda na samu biyan bukatu na ko wannan abun an yi shi an wuce wallahi ba abin da zai a gidana da tun yaushe na kikin ɗinsa out. Yaushe zan zauna da wani ɗa namiji a gida ɗaya ni da shi. Ni fa wallahi takura ne a wajena. Shikenan ni dai shawarar da nake baki in kin ga zaki iya ɗauka ki ɗauka ki lallaɓa shi. Ke da kanki fa kike cewa bawan Allah nan mai capacity ne. Kika lissafo abubuwa da dama wanda yake da su. Amma kuma har ki fara wulaƙanta shi. Ba inda za mu je neman wannan. Amuwa da kuma sada. Ka dawo? Sannu? Sannu, alhamdulillah, na gode. An yi lafiya? Lafiya lau. Ka dawo? Na dawo. Oh, san da dawo. Ni zan shiga ciki. Wannan shi ne? Shi ne. Yanzu wannan shi kike wulaƙantawa? Ai ni ban san shi ba kuma ban taɓa ganin shi ba. Amma wannan bawan Allah ba abin wulaƙantawa ba ne. Haka ne? Tuni abin wulaƙanci a nan. In ban da abinki da faɗan gaskiya sai ki ringa cin mu wulaƙanci. Ba wani wulaƙanci a nan fa ni ban ga abin wulaƙanci a nan ba. Ƙawata ki lallaɓa bawan Allah nan. Wannan mutumin ba abin wulaƙantawa ba ne ba abin yarwa ba ne ba. Hanna an riba biyu ne. Gaskiya dai ya haɗu ƙawata ba ƙarya. Me kike nufi? A'a, abin da na ji kina yawan faɗa ne ni ma na faɗa tun da na gani ko? Ke! Lalle za a yi wani abu. Tashi malam. Me haka? Ai ba bacci ka zo yi ba. Tashi aiki za ka yi. Ga wanki nan, na kawo maka ga wanki. Wanki kamar yaya? A gashi kana gani? Wankin kayana na kawo maka wanki. Wanki? Wai a sharaɗin wannan auren da ni da ke akwai magana zan miki wanki ne? Wai daga an yi magana sai ka ringa kawo sharadi. Ni a waje na yana cikin sharadi na da kai. Babu kowa a cikin gida da zai wanki kuma ga ka ba za ka min wanki ba? Ka min wanki. Ga dutsen guga a waje ka je ka min wanki. Kai wanki ka goge min su ka kawo min su cikin ɗaki. Sai an yi magana sai ka ɗauko zancen sharadi. Ka ce ka fi kowa sharadi. Muna gama aikin nan duk komai biyan bukata ya biyu zan baka kuɗin. Ai zaman kuɗinka kake yi ba zaman banza ba ne ba. Kana zuwa ka ɗauki abin da ranka yake so ma ka yi amfani da shi. Wanki ne ba za ka yi min ba? Au. To ko duka na za ka yi? Na gane ka sa ni gaba kana hararata kana wani tsir a kaina. Duka na za ka yi kenan. Wanki dai gashi nan. A wanki a kawo min shi. Wannan fa wata ba ta fi da mutunci ba. Amma ba komai. Ni ma a target nake. Allah ya sa ta biya ni kuɗi ta garejin mutunci. Kai?
Salamu alaikum. Amu alaikum salam. A ba ai ta sallama mutum ya shige ciki me kike a ɗaki? Soye ba. Me kike a gidan namu? Kai amarya kenan. Har yanzu wai amarcin dai ake ta ci aka shiga ɗaki aka ta fitowa ina ta sallama shiru. Amma dai lafiya ko? Na ganki da sassafen nan kika yi wasan mako? Wallahi lafiya kalau. Kinga aiki zan je sai na ce bari in biyo mu gaisa ko na yi laifi. To ai ni na san ki ne. Angulu ce ke baki jewar banza. Ina mai gida? Ina nan? Baya nan ya fita. Lafiya kike tambayar sa? Lafiya kalau. Na yi laifi ne? To ma dakata. Wai me yasa ni da gidana amma sai ki ringa ce min wai mai gidan na nan? Gidansa ne? Ni fa na auro shi ba shi ya auro ni ba. Da kuɗi na fa na zuba na auro shi. Ke fa kin san komai ba sai na zauna ina ta miki bayani ba don ke in kin zo sai kin ringa sa da surutu. Ina zan manta abin da aka kulla shi da ni ai ba zan manta ba. To thank God. Haka ne ke kika auro sa. Na fahimci dai har yanzu kina nan akan bakanki ko? Sosai ma. To shikenan. Idan kin sake shi ina riƙo. Ban gane ba. Ban gane idan na sake shi kina riko ba. Wannan suwai wannan ba raba ta da magana. Usman. Sajida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ga kanki. A sa su a cikin wardrobe. Wannan ciki take. Sa su a ciki. Assalamu alaikum. Jimana. Kaya ne dai, na wanke, na kuma goge, gashi na saka. Saura da me kuma? Ina so sai min magana da kai. Ina jinki. Tun jiya ne bana jin daɗi. Akwai wani firgicin da nake ta yi haka ɗin nan. Razana haka ɗin nan to ina ga ya saka min ciwon kai gaskiya. Allah sauke. Ai paracetamol ya kamata ki nema ki zuba. Insha Allah za a samu sauki. Shi ciwo da magani ai ba sa shiri. Inda yanzu ban Allah yadda za a gani. Na sha paracetamol amma na ga bai min aiki ba. Kawai ni ina ga ya kamata a ce ka kama min kai. A'a Hajiya, ina kama miki kai na saki ai dawa zai ci gaba da abin sa. Kwayoyin da zaki nema ki zuba an Allah yadda za a samu waraka. To idan na sha maganin rigicin kuma shi ya zan yi da shi. To wannan ai akwai kulakuzai da zaki da su lahula. Ki zabga addu'o'i in Allah yadda cikin dare sai kiga Allah ya sa kin samu sassauci da kin bacci shikenan. Ita qul wallahu qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Idan kika karanta su a cikin sa ai neman tsari ne ake a gurin Allah da shaidanu da aljanu da mutane da sauran wasu abubuwa na ki. In Allah yadda za a samu waraka a ciki kawai ki yi su in Allah yadda za a samu afuwa. Yanzu me ke so ne?
yanzu dan Allah da Annabi sai na faɗa ma ga abin da za ka yi a matsayinka na magidanci baka san me ya kamata kai ba. Haka ne. Shi ke nan. Ban gane ashe na har na tashi ba. Malam me kake akan gadona? Me kake yi a cikin ɗaki na? Irin magana kike haka. Kana kwance akan gadona me ya kawo ka daki na? Ya haka. Ni da aka bani goron gayyata na ansa kuma yar ka tuma ta mika ni. Dan Allah dakata. Ni ce zan gayyato ka cikin ɗaki na? To ba shin kike bane? Abinda zaka faɗa kenan? Kaga tashi. Tashi ka bar min ɗaki na. Ka tashi ka bar min ɗaki na. Yawwa, tashi ka fitar daga cikin ɗakin nan bana so. Gaskiya ne. Wato saboda yanzu kanki ya daina ciwo ko? Shi ne zamu wulakanci. Shikenan, zan fita. Amma ki sai akwai ranar kin dillanci. Kuma rana ce. Kanki komai tsatsage babban tare kai ki sake ce miki na ciwon kai ba zan zo ba. Kuma me zai yi ka ɗauka? Allah. Kai, Usman na gode. Ban san irin godiyan da zan yi maka ba Usman. Kai, tun yaushe nake so na sha wannan rufai da yogurt din. Tun yaushe. Ba komai ai me na godiya. Ai dole na ce muke ai. Ba dole in yi godiya ba. Ka san tun yaushe nake so na sha wannan abu. Tun yaushe nake so na sha rufai da yogurt. Rufai da yogurt daɗi, rufai da yogurt garɗi, zaki. Wai me suke sa wannan rufai da ne? Ka ji ta zaki gardi ga sanyi har wani bacci take sawa in kana sha. Na gode Allah ya saka da alkhairi. Me yasa ki haka? Ai ba aiwa mai ciki ruwa. Ai mai ciki abin da take so sai mata ake. In ba ga sai ta haifi yaron da ruwa a jikinsa. Usman kenan. Kai ka san tun yaushe nake ta bin Kabiru ya siya min rufai da tun yaushe nake ta roƙon shi dan Allah ya taimaka ya siya min. Ko ni ma fata ta za ta ɗan yi janna ta ƙara saboda wannan rufaidan akwai sinadarai a cikinta. Tana ƙara lafiya, tana ƙara fatan mutum ya kwanta ya yi kyau. Wai anya rufaidan nan ba ita bane Laraba nan suke sha ba? Kwarai kuwa musamman masu baƙaƙen abayan nan. Ita suke ɗiba. Shi yasa kake ganin su farare tas hankalin su kwance. Su sha fari zuciyar su fara. To wai shi yau sharban ma da ya zo gidan. To jiya ma nan dai ina ga kaman jiya ne. Kike mu wani inda ce da ya daɗe ma ko leƙoki ma ba yake nan ko ya je sun ya tare gidan amarya. Allah kyauta. Zai a bar wannan maganar lamarin zai sai a yi. Dan Allah yanzu inda tun farko kin yadda abu na kin da ni zan baki haka ne? Ai ba zan baki a haka ba. Kuma ko gyarwa yake nake sha na zai auro miki wata miya. Haka ne, to amma ya za a yi abin da Allah bai riga da ya yi ba. Kawai dai mu sa a ran ma Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
shine yanzu to lamarin Kabiru ne ma sai dai addu'a. Kaga a yar wayan nan in na kira bawan Allah nan baya ɗauka. Ita neman shi, ita kiran shi ba na samun shi. Ban san wani lokaci man da halin da yake ciki ma ban sani ba, bai san halin da nake ciki ba. Amma dai gaskiya yau ka faranta min, na ji daɗi sosai. Wani insha Allah da iya bakin iyayi na da hanyar zan ban taimaka miki Allah dai zan miki dukkan abin da ke da bukata kuma ki mun waya ko ki aika gidan a faɗa a sanar da ni insha Allah. To shikenan, na gode sosai Usman, na gode dan uwa, kai dan uwa rabin jiki. Gaskiya yau ka faranta min zuciyata. Anya wannan yaron in dai namiji ne anya ba sunan ka za a sa wa Usman. Za mun takwara ki. A gaskiya dai wannan rufai da yago din haka? Allah soke ki lafiya. Amin, na gode. Kuma ce a sa mata rufai da ko? Yau shikenan ma. Yawwa. Ka Allah dai sauke ni lafiya. Amin amin. Fatiha. Allah ya rufaida. Allah ya raya rufaida. Allah ya raya rufaida. Allah ya raya rufaida. Allah ta bake mai kai. Liman. Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro. A'a, kan wata da hankalinka. Na san kira. Aje a kawo abin da za ta yi. A miƙo kaɓakin nan. Kayan rufai da kayan daɗi, kayan rufai da kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha rufai da ya shinkafar su garɗi daɗi. Kayan rufai da kayan daɗi, wurin rufai da kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha rufai da ya shinkafar su garɗi. Halo? Yaya Atina ta sauka. Ta sauka? Alhamdulillah. Mace aka samu. Mace aka samu? A sa mata rufaida. A sa mata suna rufaida. Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara. Lagawo shinkafa, ba ni kame kyau zazzafa. Karki min hauka min maganar banza ba zan dauka ba. Kai har kana da wata kima, talaka, baka da komai sai jiji da kai. Kin yi min daidai tun da kika dawo na ganki a zauna ana. Tunanin me kike? Wani malamin mu ne yake so ya wulakanta ni. Kuma sai na rama. Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni. Don Allah ka rike ni amana. Ba zan sanya hawayen ki zuba ba. Jigona. Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowa ba idan lalin kashi. Ina na kan bakana ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matukar na riga mutum shiga aji to zan rufe kofa. Kuma ba zan saurare shi ba kowa yi. Ai ba ubana bane shi. Don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba. Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki. Ke, wai me kike ta gama da shi ne? To zaka da ke ni ne? Saki wa hauka? Jigona.